musu Allah ya yi, duk da ba haka dai suka so ba. Gamayyar matasan arewacin Najeriya na jam'iyyar APC ke kira da nuna goyon bayansu da yardarsu da kuma amincewarsu da kira ga mai girma ambasadan Najeriya a Trinidad and Tobego da ya dawo gida Najeriya idan rike jagorancin jam'iyyar APC ta ƙasa. An ɗorawa daga inda mai girma gwamnan jihar Yobe Mai Malabu ne ya tsaya. Sallama 'yan kasar mu kowa 'yan Najeriya, ga ɗan Musa na Gombe gagar mai kafiya. Magana yau muke akan sabogar nan ta jam'iyya APC domin ta nashe nahiya. In je Yobe egun mai malata shi lahiya, sannun ka ciya man sakatare gwamna ka iya. Cancanta aka duba kuma aka baka kai riko, to tun sanda an ka baka alheri kai hako. To dan Allah gwamna mu ba muna son a taimako, gaji kan arɗo tun da amana fa ya riko. Ku ce min Hassan na can a Taraba ambasado, mutumin kirki ne kai daga kallon shi tun ido. Ci gaba da dawo da jam'iyyar bisa kan turbar da aka dasa ta. Kada ku manta mai girma ambasado Hassan Jikan Ardo mutum ne mai hangen nesa, haziki, fasihi, mai ilimi, jajirtacce akan ayyukansa. Ga tarihin rayuwar mai girma ambasado Hassan Jikan Ardo. Rike jam'iyya tamkar rike kasa yake, don haka dole ne a zaɓi mutum mai capacity, dole a zakulo nagartacce international mai ilimin da za ya ba party opportunity. In haka din ake bukata to ga ambasado, kai da ganin sa kaga gogagge mai ability. An haifi Alhaji Hassan Jikan Ardo a ƙaramar hukumar Sardauna a ranar 27 ga watan 6 na shekara ta 1963 a jihar Taraba a tarayyar Najeriya. Ga kuma tsarin iliminsa. Ya yi karatun shi na firamare a Hainare a shekara ta 1971 zuwa shekara ta 1976. FLC ya yi kuma VTC Gembu a shekara ta 1979 zuwa shekara ta 1980. Ya yi Government Teachers College Gembu a shekara ta 1983 zuwa shekara ta 1988. TC Second Certificate. Sannan kuma ya yi Federal Poly Movie shekara 1990 zuwa shekara ta 1992. Ya samu National Diploma in Accountancy. Mai girma Alhaji Hassan Jikan Ardo yana ɗaya daga cikin kwamitin da mai girma gwamna Joli Inyame a zamaninsa ya tura su ƙasar Kamaru domin dawo da waɗanda rikici ya ritsa da su suka yi gudun hijira zuwa ƙasar Kamaru. Kana Alhaji Hassan Jikan Ardo ya sake zama ɗaya daga cikin membobi na kwamitin bincike domin gano me ya kawo wannan rigima na zamanin Joli Inyame. Ya fara aiki a matsayinsa na malamin makaranta lokacin ana jihar Gongola a matsayin mai mataki na ƙwarewa na mataki na 2 wato grade 2. Alhaji Hassan Jikan Ardo tun yana yaro Allah ya sa masa sha'awar siyasa, wanda kowa ya sani tun wancan lokaci har zuwa yau. Ya yi Kaduna Polytechnic a shekara ta 1996 zuwa shekara ta 1998. A nan ya samu Higher National Diploma in Accountancy and Finance wanda ake kira HND. Ya samu takardar shaida ƙungiyarsu ta akantoci a shekara ta 2003 wacce ake kira ICPA, kuma ƙwararren manaja ne akan gudanarwa na ma'aikatu a shekara ta 2012. Yana ɗaya daga cikin ƙwararrun 'yan makaranta na gudanarwa a shekara ta 2013. Yana ɗaya daga cikin masu dabaru akan harkokin ilimi a Afirka a shekara ta 2014. Ga kuma kusa-kusai da ya halatta. Najeriya,
kwamanda. Jikan arda ka zamo inuwa yau gurin zuwa, ba dan kai ba yanzu da matsalolin mu sun yawa. Jami'a tana buƙatar ka kiran ka dubi ke amsa kiran kasar ka an ba sa da buɗe kunnuwa. A haɗin kai duke bida ba ma duba bangare. Jikan arda zo Hassan yau kai ne rike zuwa. Kwasa-kwasan sun hada da ICPAN, ICAN, ANA a wasu shekaru. Ya samu shaidar halattar ICPAN a shekara ta 2003, ya kuma sake samun shaidar course da ya halatta a ICPAN a shekara ta 2004. Ya kuma halarci ICAN a shekara ta 2005. Sannan ya halarci cibiyar koyon bincike kan harkokin gwamnati a shekara ta 2005. Ya samu takardar shaida na halartar ICPAN a shekara ta 2006, kuma ya samu takardar shaidar kasancewa a ICPAN a shekara ta 2007, kuma ya samu takardar shaidar kasancewa a makarantar masana'antu da gudanarwa a shekara ta 2007. Sarkin yawa yana buge kowanne gungume, yin dace da shugabanci shine abin nufi. Fatan jam'iyyar APC Najeriya. Tarihi ya tabbatar mana tsari da kyan nufi, jikan ardo baya wasa gun warware rufi. Gobe ambasada Hassan shi zai taimaka mana. Mai magana guda ɗaya shi ko da ina yake, jikan ardo maganin duk wani mai bakin nufi. Ga kuma kwarewarsa a kan ayyuka. A shekara ta 1988 zuwa shekara ta 1990 ya karantar a makarantar firamare da take Nu'urulum. A shekara ta 1992 zuwa shekara ta 1994 ya yi mataimakin akanta a ɓangaren wasanni na jihar Taraba. Shekara ta 1994 zuwa shekara ta 1996 ya yi mataimakin babban akanta na ɓangaren wasanni na jihar Taraba. A shekara ta 1996 zuwa shekara ta 1998 ya yi akanta na biyu a ɓangaren wasanni na jihar Taraba. A shekara ta 1998 zuwa shekara ta 2001 ya yi akanta na ɗaya a ɓangaren wasanni na jihar Taraba. A shekara ta 2001 zuwa shekara ta 2006 ya yi babban akanta a SSGS office. A shekara ta 2006 zuwa shekara ta 2009 ya yi mataimakin babban akanta a ofishin shugaban ma'aikata na jihar Taraba. A shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2014 ya yi babban akanta a ɓangaren wasanni a jihar Taraba. A shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2013 ya yi mataimakin darekto a ofishin accountant general. Mai girma Alhaji Hassan Jikan Ardo ya yi ritaya a matsayin shi na mataimakin darekto a kan GL.15 a ranar 16 ga watan biyu na shekara ta 2013. Daga nan ya fada siyasa gadan-gadan. Ya yi sakataren gamayya na bincike a kan harkar takin zamani a shekara ta 2001. Ya yi ciyaman na biya da kuma tantance ma'aikatan da suke aiki a ma'aikatar lafiya. Ya yi memba na biya da kuma tantance malaman firamare na ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba. Kuma an zaɓe shi a matsayin ciyaman na gamayya ta yadda za a baiwa ma'aikatan gwamnati bashi akan harkar noma a shekara ta 2006. Ga kuma award na Club and Association na karramawa daga Gongola State Student Union Federal Poly Mubi, Merit Award National Association of Polytechnic Accountancy Student NAPAS Kaduna Polytechnic. Ya kuma samu lambar yabo a Gamji Memorial Club Federal Poly Mubi, kuma jajirtaccen memba ne a ƙungiyar manyan ma'aikatan ƙasa Najeriya na jihar Taraba. Mai halin kira a gyara shi ne abin riko, ko yaushe ambasado bai nisa da al'umma. Jam'iyya
masa an gama. Dama tun a baya wannan shine abin nufi, ya ce wa rikon amana aiki da lalama. Shafin da murfin sama ya dace a bar mishi, ba kowa gaban kawaye to zai yi gardama. Kuma shine mataimakin shugaban ɗalibai na lissafi a ƙungiyarsu a shekara ta 1991. Kuma shine babban mai ba da shawara na shugaban NAPAS. Ya karɓi kyautar karramawa na jajircewa a kan aikinsa na ma'aji a jihar Taraba a shekara ta 1992. Ya sake karɓan kyautar karramawa a ƙungiyarsu ta manyan ma'aikata. Yana ɗaya daga cikin mutanen da aka zaɓa aka ba su takardar shaida ta karramawa a jihar Taraba. Sai kuma iliminsa na sanin siyasa. Ya yi ejent a jam'iyyar NPN a shekara ta 1979 a yankin Kabri, ƙaramar hukumar Saddauna. Ya yi returning officer a NPN a shekara ta 1983 a yankin Yaban Mver da Banga. Ya memba na Political Committee Zero Party a shekara ta 1987. Ya yi memba na CPC Renewal Committee a shekara ta 2012. Ya yi acting chairman na CPC a jihar Taraba a 20 ga watan uku na shekara ta 2013. Ya yi interim chairman a APC a ranar 9 ga watan 1. Mai girma Jikan Hassan Ardo an ba shi matsayi na ambasado a ranar 23 ga watan 6 shekarar 2017 ƙarƙashin mulkin janar Muhammadu Buhari a karo na farko. Shugaba na jam'iyyar cancanta ake bukata.